'Yan bindiga sun yi wa jami'an NSCDC kwanton ɓauna yayin da suka kashe mutane da dama a wannan kwanton ɓauna da suka yi. 'Yan bindigan dai ɗauke da makamai sun yi ɓarna ne a jihar Edo bayan sun farmaki jami'an hukumar NSCDC. An kashe jami'an ne waɗanda suke aiki rakiyar wasu 'yan ƙasar waje bayan an yi musu kwanton ɓauna. 'Yan bindigan dai sun kuma raunata wasu jami'ai tare da yin awon gaba da ɗaya daga cikin mutanen da ake yi wa rakiyan. Sun fatattaki mutanen, sun jima wasu mutane ciwo, sannan kuma suka fatattaki wa'anda suke yin rakiyar, sannan suka kama ɗaya daga cikin wa'anda ake rakawa. Jihar Edo dai 'yan bindigan da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun kashe jami'an hukumar NSCDC guda 8 a jihar ta Edo. 'Yan bindigan dai sun yi kuma garkuwa da wani ɗan ƙasar China a harin da suka kai a garin na Ofela a ƙaramar hukumar Estako na Gabas a jihar Edo. Jaridar Daily Trust dai ta tattaro cewa maharan sun kuma ji wa jami'an NSCDC guda 4 sun ji masu ciwo da kuma wani mutum ɗaya rauni a nan take wannan mummunan hari da suka kawo. Mutanen da suka yi rauni dai ana ba su kulawa a wani asibiti wanda ba a bayyana sunansa ba. Jaridar Vanguard dai ta tabbatar da wannan rahoto. Jami'an na hukumar NSCDC da abin ya shafa suna aiki ne a kamfanin siminti na Buwa. Lamarin ya auku ne a kusa da kofar shiga kamfanin lokacin da suke aikin rakiyar 'yan kasar China guda 5. Majiyoyi dai sun ce maharan waɗanda suke ɗauke da manyan makamai sun buɗe wuta ne kai tsaye akan jami'an tsaron, inda suka kashe guda 8 a wannan wuri. Sun kuma yi garkuwa da ɗaya daga cikin 'yan ƙasar China yayin da aka ceto sauran guda 4 ba tare da sun ji rauni ba. A wani babban jami'in kungiyar dai na jihar Edo ya tabbatar da lamarin, yana mai cewa jami'an dai suna kan aiki na rakiyar yau da kullum lokacin da 'yan bindigar suka kai wannan mummunan hari da misalin karfe 10 na tsakiyar dare. An kashe jami'anmu guda 8 yayin da wasu guda 5 ciki har da wani farar hula suka samu raunuka. An yi garkuwa da ɗan ƙasar China guda 1, amma an ceto sauran guda 4 ba tare da an jima ko mutum ɗaya ciwo daga cikinsu ba. Majiyar dai ta ƙara da cewa 'yan bindigan sun yi kwanton ɓauna ne a ƙofar shiga kamfanin, inda suka yi musayar wuta a jami'an SSCDC kafin su tsare ɗaya daga cikin 'yan ƙasar China zuwa cikin daji. A cewar jami'in dai an dakatar da aikin haɗin gwiwar na jami'an tsaro ne don kutsawa cikin dajin da kuma nufin ceto mutanen da aka sace tare da kamo waɗanda suka aikata wannan mummunan laifi. Kwamandan NSCDC na jihar Edo, Embega Ogun, ya ziyarci wurin da abin da ya faru da kuma jami'an da suka ji rauni a asibiti. Da aka tuntuɓi mai magana da yawun NSCDC a jihar Edo, ya ƙin wani tsokaci akan lamarin, yana mai cewa za a fitar da sanarwa daga headquarter NSCDC ta ƙasa. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran.